Assalamu alaikum warahmatullah. Amma Niger da Nigeria bayan maganan Musa Christopher nan wani abu wanda dama aka saba kullum idan 'yan Niger sun hito su yi magana Nigeria sai mu gani wasu daga cikin 'yan arewacin Nigeria suna fitowa suna wasu maganganu daban wanda ba shi da ma alaka da maudu'i. Abu ne ya kamata gaskiya tsakanin 'yan Niger da 'yan Nigeria musamman ma arewacin Nigeria mu faɗa ma kanmu gaskiya. Gaskiya ɗaya ce, ɗan arewacin Najeriya ko ya so ko bai so ba ko ya yarda ko bai yarda ba, a duka faɗin duniya nan yau babu mai son ma ɗan arewacin Najeriya da alheri kamar ɗan Nijar. General Musa Christopher hafsashen rundunar sojawan Nijeriya ya hito ya ce wa ya kamata 'yan Nijeriya su hito su kare kansu. Wanda abu ne mu a Nijar musamman ma yanzu tafiyan mulkin nan da ake na soji kuma da wani abu da muka gani daga shugabanninmu na 'yan siyasa ya bamu mamaki. A ce hafsashen rundunar sojawa jagoran sojawan ƙasa ya zo ya ce ma 'yan ƙasa su nemi su kare kansu. Koma menene yadda mutane suka gane har da cewa daga baya sojawan Nijeriya sun hito da rahoto wai sun ce ba a gane magana Musa Christopher bane yana nufin 'yan ƙasa su je su koyi kokowa su koyi gudu su koyi tuƙin mota su koyi wane ne da wane ne koma menene magana. 'Yan Nijar da muka hito muka yi maganan nan na cewa yana mana zafi a ce ƙasa makwabciyarmu kamar Nigeria babbar ƙasa a Afirka amma gashi nan abubuwa suna gagaranta a yi ba don sun kasa ba don an sa siyasa a cikin komi musamman ma yanzu muna maganar zancen tsaro. Experience kinmu ce ta 'yan Nijar da mu mun gani na cewa in aka sa siyasa a tsaro kullum taɓarɓarcewa yake ba zai taɓa gyaruwa ba. Maganar da Musa Christopher ya yi shugaban ƙasarmu na Nijar Bazoum ya yi ta. Akwai lokacin da ya hito bai ce ma 'yan ƙasa su kare ƙasarsu ba amma hitarwa yana ƙaskanta sojawan ƙasarmu Nijar. Abin da sojawanmu suka riƙe kuma har ma cikin sababukan da suka hambare Bazoum shine na cewa yana ɓata sunan sojawa yana ƙaskantar da sojawa kuma kenan shi kamar yana ma da hannu ne cikin ɓata tsaron ƙasa. 'Yan Nijar da suka yi magana 'yan Nijeriya sai suka hito arewaci suke zage-zage akwai cikin bidiyon mu wanda mutane su hito su yi ta zazzagin mu suna taɓacin mu suna taɓacin ƙasar mu. Mamakin anan masu zagin masu ɓacin ba su hito ba wai suka nuna mana tunda magana ce ake ta hankali ta ilimi babu wanda ya hito ya nuna da cewa a kai maganan da kuke ba daidai bane wane ne da wane ne a sai dai su hito suna ta zagi. Bayan Musa Christopher ya yi magana na cewa sun kasa su BBC Hausa, su DW Hausa, su RFI Hausa, bayan maganan da ya yi bayan tarzoma kucece-kucecen ya tashi, wai sai suka hido bayanai wa'innan kwana biyun da suka huce na cewa sojawan Nijeriya sun yi nasara ina ne, sojawan Nijeriya sun yi nasara ina ne. Babu wani tabbaci ta yi propaganda ce kawai don a rufe maganan kuma don a yaudar sauran 'yan ƙasa. Dan arewacin Nijeriya yana da abu biyu wanda kullum shine cikaskin shi. Kuma mu 'yan Nijar muna muku wannan magana ne don son ku da muke da alheri tunda yau in Nijeriya ta gyaru a tsaro Nijar ita ma ta gyaru a tsaro tunda Boko Haram ta taso ba ƙasar da ta wahala na sababin Boko Haram da sababin rashin kamawan sojawan Nijeriya kuma da sababin cewa 'yan siyasar Nijeriya sun ki bari a gyara a kawo tsaro ba ƙasar da ta wahala ta hanyar Boko Haram kamar Nijar. Dubunnan 'yan Nijeriya suna nan a cikin Nijar sun yi gudu daga Boko Haram sun zo Nijar sun zamna. Tsaro gefenmu na Difa a sababin Boko Haram ya taɓarɓarce ya sa Nijar mu ma cikin matsalan tsaro. Alhamdulillah amma sojawanmu kullum suna bakin ƙoƙarinsu don su tabbatar da cewa an kawo tsaro a wannan gefen na Difa. Gefen Difa wanda ya haɗa kuma Lakchad kenan ya haɗa Chadi ya haɗa Nijeriya. Wahala muka yi sosai a sababin rashin kamawan sojawan Nijeriya. Amma wai in mun zo mai magana sai a hito ana zagin mu matsalan dan arewacin Najeriya biyu ce. Na farko ya yarda da ya rayu cikin rudani. Yana ganin ga gaskiyan ina take amma kaman ban san wani irin abu ne ya shiga cikin kwakwalwar dan arewacin Najeriya ya ki yarda da gaskiya. Ga gaskiyan inda take amma ba yarda da ita ya hi ganewa ya kwanci cikin ruwan sanyi har sai mutuwa ta zo mishi. Na biyu shine na cewa abun da ya fi ma dan arewacin Najeriya ciwo ya gani dan Nijar ya hito ya yi magana a wurin shi dan Nijar kamar wata shara ne bai kamata ya yi magana akan shi ba shi kuma a tafiya nan da ake mai so maka alheri shi yake fitowa ya faɗi maka gaskiya shi yake fitowa ya faɗi abun da yake faruwa a cikin wajenka don ka gyara
muna ƙara faɗi muna ƙara maimaitawa a cikin duka duniya wallahi babu ƙasar da za ta yi ƙarfi kama a ce an haɗa kai tsakanin Niger da Nigeria. Al'adu sun haɗa mu sosai na addini, yare ya haɗa mu sosai, kasuwanci muna da, borda muke da babba, arziki muna da na ƙasashenmu. A ce mu biyu nan mun haɗa, wai amma bar zancen su Mali su Burkina Faso ko su Chadi wanda ga sunan suna kamawa da a gyara. A ce yau sojawan Nigeria da Niger sun haɗa kansu kuma tare da sa hannun ƙasan Chadin nan a wajejen Lake Chad, wallahi ba a wata guda sai an gama da duka wani shegen dan ta'adda. Amma wannan abu ne da ku ya dama, tunda muna ga kamar duk in mun hito mun yi magana kuna da wani allergy na cewa muna magana a bisa ƙasanku, to kawai san mu ci gaba da yi muku fatan alheri da fatan tsaro zai kawo muku. Idan wai mun hito mun yi muku fatan alheri yana muku ciwo, mu na Nigeria muna baku haƙuri, ba shi ne nufin mu ba. Da muka yi magana Musa Christopher kamar shi da muka yi magana sauran 'yan siyasan ku da ba su gyaran ƙasa, dan muna so muku alheri ne, dan muna fatan ku kama ku gyara ƙasan ku, mu kama mu gyara ƙasan mu, dan duka gyara idan an yi shi mu ne amfani. Gyaran Nigeria, ci gaban Nigeria, zaman lafiya a Nigeria kamar zaman lafiya ne a Niger, kamar ci gaba ne a Niger. Haka gyaran Niger, zaman lafiya a Niger, ci gaban Niger kamar ci gaban Nigeria ne. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.